Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, kamar yadda aka saba ma insha Allah zan nuna muku wani application yadda za ku yinka yin downloading a Instagram ko Facebook, duk wanda rage so insha Allah za ku yi downloading a cikin sa. Wannan application kamar yanzu haka shine fuskar sa. Idan kana da buƙatar ka yi downloading, da farko dai zai nuno maka, farko idan ka bude shi zai nuno maka abubuwa wajen guda 5: Instagram, Facebook kamar haka da Twitter. Sai ka zabi Instagram. Bayan ka zabi Instagram sai ka shigar da account ɗinka ciki. Idan ka shigar da account ɗinka ciki, misali kamar haka ya bude, to zai nuno maka dukkan abubuwan da kake so. Yanzu gashi nan na shiga profile ɗin Lawan Ahmad, to dan wasan Hausa wanda yake yin izzar. Gashi nan yanzu na shiga wannan profile ɗinsa. Idan na da buƙatar zan yi downloading a wani abu nasa da ya ɗora, ko video ko hotonsa, direct zan shiga profile ɗinsa da ko. Idan kuma bana da buƙata, to zan yi waje ne in ka duba sunayen yan fina-finan Hausa waɗanda nake da buƙatar in ɗauki abubuwa a cikin profile ɗinsu. Yanzu alal misali gashi nan dai nan wajen sacin ne, inda za ka yi sacin ka sato mutanen da kake da buƙata a ciki. Bayan ka fito nan guraren nan, gashi nan shine fuskar application ɗin Instagram. Idan kana da buƙata a nan guraren za ka iya yi downloading wannan hoton. Idan ka tashi kana so ka yi downloading a Instagram, direct za ka danna kan hoton. Yanzu alal misali ina so in yi downloading wannan bidiyo din, zan danna wannan bidiyon direct kansa. Idan na da kamar zan kalle shi, alal misali ya bude min kamar zan kalle shi, ga yana a ƙasa zai nuna min wajen downloading. Gashi nan bayan ya gama wannan sacin din, ka duba da kyau. Gashi nan ya nuna wajen downloading a nan kasa, sai ka danna wannan downloading pass din. Bayan ka danna wannan downloading pass din, zai yi downloading da wuri ya ajiye shi a cikin wayarka. Bayan ka yi hakan, to yanzu ni yanzu ban da bukatar na yi downloading ɗinsa, san da ni dai nuna muku zan yi. Gashi nan dai yanzu alal misali idan kana da bukatar za ka yi downloading ɗin, kawai za ka danna guraren ne. Gashi nan wannan shine dan wasan Hausa. Bayan haka ka gama wannan, idan kana da buƙatar a ce kuma za ka yi downloading ɗin hoto. Yanzu alal misali wannan hoto ne na Tima, ni dai ban san Tima yar wasan Hausa. Yanzu alal misali ina so zan yi downloading ɗin wannan hoton nata, direct zan danna kan hoton. Shi ma haka kamar yace ne wancan bidiyon, gashi nan zai nuna mun wajen downloading, sai na shiga. Yanzu alal misali ina so in dauki wannan application din a cikin wayata, to zan tafi direct Play Store ne, zan rubuta sunansa a cikin Play Store. Yanzu gashi nan na shiga Play Store, zan sa sunansa Fast save. Gashi nan na rubuta kamar yadda kuka gani. Gashi nan na rubuta sunansa. Bayan na rubuta sunansa zan danna shiga sacin. To gashi nan ya gama sacin, ga sunan shi nan. Yanzu kana da buƙatar za ka dauko a Play Store, so za ka rubuta wannan sunan ne. Gashi nan sai ka tabbatar da cewa wannan application din ne kamar yadda kaga design din sa, shi za ka dauko. Dan akwai application din da ba su kai wannan ba, idan ka dauko su ba su ma download din abin da kake so ba. Dan Allah kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ta mai albarka. Dan haka shine zai ba ku ƙarin gwiwar samun bidiyoyin mu da mun dora su ba tare da an samu wani jinkiri ba. Mun gode, Allah ya saka da